mu a zaman mu na independent marketers muna kokarin mu ga irin abubuwa da za mu iya tsarawa da zai kawo sauki wa al'umma a wannan regulation da gwamnati ta yi announcing. Wannan abu za mu yi shi ta wajen tabbatar da cewa gidajen manmu sun samu kaya yadda ya kamata a farashin da ya kamata ba tare da an samu karanci na mai din yanayin yadda yake faruwa yau akwai mai gobe ba mai. Za mu tabbatar cewa mu ma mun shiga cikin process na importation din mun tabbatar da wadatan mai zai bayyana ba tare da an samu yawan scarcity a ƙasar ba. Shugaba Tinubu ya umarci majalisar gudanar da tattalin arzikin ƙasa cewa ta zauna don ta fito da matakai na ba da tallafin da za a yi wa al'ummar Najeriya a sauƙa musu raɗaɗin ƙarin farashin mai da ya fara aiki a cikin ƙasar. Ku a matsayinku na independent market wato masu kamfanonin mai masu zaman kansu, ya za ku yi, wani abu kuke fatar ku ga gwamnati ta yi domin kuma a sa ku cikin wannan tsarin kuma ya zo daidai da tunaninku? Mu ma muna kan tattaunawa yanayin yadda za mu bada gudunmawa wa gwamnati wajen tabbatar da cewa al'amura na sifiri a ƙasa an kawo wasu abubuwa da za mu iya bayarwa kuma da zai taimaka da sauƙawa al'umma wajen bukatunsu na sufuri a ƙasa gaba daya. Kamar yanayin yadda major marketers suka yi, sun yi alkawari za su bada mota 50 bus manya-manya wanda yake amfani da compressed natural gas. Maimakon mai wannan motocin tana amfani da iska gas ta yi aiki kamar 50 zuwa 100 a yanzu kari na farko za su bayar, kuma za su ci gaba da bada irin wannan motocin saboda a sauƙawa al'umma harkokinsu na sufuri. Kana ganin burin nan zai kai ga a rage farashin mai a gidajen mai idan tafiya ta yi tafiya ga misali? Farashin za ta iya sauka tun da yake abu ne wanda yake an yi shi bisa yanayin yadda kowane ƙasa take yi a yanzu. Abin da nake nufi, kowane ƙasa, yawancin ƙasashe yanzu da suke da mai ko wanda ba su da mai yawanci sun cire tallafin mai da suke bayarwa. Kasuwa ce take tabbatar da yanayin yadda farashin mai ya kamata ya zama. To ina ganin bi izinin layi yanayin yadda abubuwa suka fara tafiya, in za mu shiga dukan mu ga cewa mun samu kaya yadda ya kamata, da kasuwan zai zo ya kasance kayan ma zai zo ya wadata in saucewa da farashin zai sauka fiye da yadda mutane suke tsoron abin zai ci gaba da yin sa ba. Ina ganin ba zai kasance haka ba.